akwai maganganun da ya kamata ka fito ka ga a duniya. Ni yanzu kaga akwai maganganun da yake sun shafe ba zan iya fito an ga a duniya ba. Ka fahimta? Kuma idan wani ne mun kuskure na fi gamma cewa in kira wani in ce masa wani ka mun kaza ban ji daɗi ba. Kuma ko da nasiha malamai masana furu'a sun ce mun sun gaya mana cewa idan ka ga wani na aikata ba daidai ba to ka kira shi kai da shi kai masa magana. Amma an ka fito gaban duniya kamar ka tozarta shi tozarci ne. A wani lokacin shedan ba zai bar shi ma ya dauki gaskiyar da kake so ka gaya masa ba. Ina ganin babu wani abu, yana da yancin ya faɗa abin da aka yi masa, kuma su ma suna da yancin su fito su kare idan suna ganin cewa kamar ba daidai musu ba. Amma dai akwai masu hankali da yawa wanda suka yi magana suka ce za su zauna da shi su ji menene ma matsalar da wasu daga cikin waɗanda ya ambata. Babban matsalar masana'antar Kannywood kamar yadda ake kiranta shine gida ne mai kofa ɗari babu mai gadi. Sunana Mikael Isa bin Hassan, kuma ni dan koyo ne a cikin masana'antar fina-finai. Mikael, masana'antar ku ta shirya fina-finan Hausa ta Kano wani abu da kusan al'umma a daidai wannan lokaci musamman a jihar Kano da kuma duniya baki ɗaya ma suke mamaki shine me yasa ba a cikakken wata 2-3 sai ka ji wata hayaniya ta barke, misali kamar ta babanan ta Adamu Zango da ya ce mutane da yawa ya lissafa ya zarge su da kamar kwale mai ba da kamar cin amanarsa da wasu maganganu da ya faɗa daban-daban. Shin matsayinku na wanda a yanzu a cikin masana'antar a iya cewa kun zama jigo ko kuma ƙashin baya ko iyaye, ya kuke kallon wannan kalami na shi jarumi Adamu Zango da kuma waɗannan abokan sana'arsa da ya zarga? To alhamdulillah malam Shazali, tashin farko zan gyara, ni mai sana'ar fim ne kuma ni ba dan Kannywood ba ne. Kannywood ko wani bangare ne na wasu da suka killace kansu suka ce su sun ga alakantu da harkar fim amma ta wani bangare. Ni am storyteller, ni mai bada labari ne kuma zan yi fim da duniya ta kalla. So haka ban iyakance ba ni da boda akan harkar fina-finai na. Ina fata ka fahimta. Amma kamar tambaya na ci gaba, ina jinka. Kai kana so ka ce akwai bambanci da Kannywood da kuma irin ku kai ba mambanta bane, baka cikin masana'antar koya? Ni mai shirya fina-finai ne, independent filmmaker ne. Akwai abin da ake kira duk duniya an yadda cewa wani filmmaker ne kuma independent filmmaker ne. Bi ma'ana yana harkar fina-finansa kuma bai kaman yadda da ya alakanta kansa da wani abu ba. Ina fata ka fahimta. So ni mai sana'ar fim ne kuma ina tare da mutanen da suke son alakanta kansu da Kannywood. Sannan kuma abokaina ne, kuma abokai ne a wajen sana'atu da harkar fim muke. Idan ka ɗauko matsalar da ka ɗauko ta cewa rigingimu da hatsaniya ko kuma wani ɗan toka sakatsi ko hausa na hazo da ake lokaci bayan lokaci, zan iya baka cewa abin da ya sa duk abin da ya taso daga bangaren waɗanda suke cikin sana'ar masana'antar fim ko daga Kannywood ko ina ne a duniya suke ya musu hazo, saboda kusan kullum su ake gani. Mutane suna ganin su a talabijin kuma ana kallon su a matsayin wasu icons ko kuma celebrities waɗanda mutane wasu ke kauna wasu kuma suke kin su ko na makamancin wannan. Wannan shi ne magana ta da kuma duk duniya masana'antun fim na duniya kamar irin su Hollywood, Bollywood da sauransu irin waɗannan za ka ga cewa suna da tsari kuma suna da tasiri akan abin da suke so su cimma. Suna iya cewa wannan shekarar fina-finan mu gaba da akan kaza zamu, kuma za ka duk fina-finan su akan wannan suke bi, suna da hadafi. Kuma suna da karfin jari. To mu akasari kuma su ma suna da irin wannan matsalolin. Zaka ga akwai ko a Hollywood zaka irin su da gossip su waye irin waɗannan mujallun nasu da zaka ga cewa actor kaza ya kaza, saboda idan duniya suke. Hatta idan mutum yana tafiya akwai yan jaridun da ke bin sa dan kawai dan wani abu su samu su watsa, kai dan jarida ne ka san wannan. To amma kamar matsalar irin wannan abubuwan da ke faruwa, zarge-zargen da kace Adam Zango ya yi cewa wasu daga cikin abokansa yana zargin cewa ko ya taimaka musu kuma daga baya sun watsi da shi ko ba sa kare martaba su ko na abu. Ina ganin wannan abu ne da ya shafe su, da shi da abokan za su iya zama su daidaita, ko su abokan su same shi su bincike menene suka yi masa wanda ke ganin cewa kamar sun ci amanarsa ko wani abu makamancin wannan. Ina ganin babu wani abu, yana da yancin ya faɗa abin da aka yi masa, kuma su ma suna da yancin su fito su kare idan suna ganin cewa kamar ba daidai musu ba. Amma dai akwai masu hankali da yawa wanda suka yi magana suka ce za su zauna da shi su ji menene ma matsalar da wasu daga cikin waɗanda ya ambata. So ina ganin ni ban ga wani abin ya mutsa hazo a wannan abin ba.
muna da matsaloli da yawa da suka shafe mu a cikin al'ummar waɗanda ya kamata a ce su muka addressing ba irin wannan matsalolin ba. Akwai abubuwan da suka personal ne fa, abin da ya shafi mutum ne shi kansa, akwai kuma wanda yake a'a ya shafi al'ummar mu ne. Ina ganin ya fi mana kyau mu fi ba da muhimmanci akan abin da ya shafi al'umma da matsalolin da mutanen mu suke ci. Ga matsalolin birjik muna fama da su. Wai Mika'il, kama daga yanzu ina jin ka. Kamar shi wannan abu na Adamu Usha, abin da ya sa ya ɗauki hankali shine saboda yadda ya shiga har ya taɓa iyali. Wato tambayar da nake ita ce, kamar mutane da suke kallon fina-finai naku a gefe, abin da yawa ke zargi cewa kamar shi Adamu Usha cin fuskarsa ne a ce matansa da yawa ko da damansu da suka rabu da shi kuma sai a ga an dawo da su cikin fina-finai, har a ga suna yadda wasu bidiyo ko kuma wasu sakonni na habaici gare shi. Shine wasu ke ganin cewa a masana'antar kamar ba kara ko ba a kara masa. Shazali, babu abu mafi hatsari irin ka shiga kamar rayuwar mutum ta ta'allaka da iyalinsa. Tsakani da Allah ba zan iya cewa komai akan wannan ba, because matsala ce da ta shafi mutuncin wani da shi da iyalinsa. Idan shi ya fito ya magana akan wannan, kaga shi akan kansa yayi. To ni kuma me yana da zan ce wani abu akan wannan? Ina ganin kaman ai iyalin mutum hijabinsa ne. Yawwa, kaman ka bude gidan mutum ne ka shiga ɗakinsa ka ce za ka yi masa bincike, wanda kaga wannan kamar bai dace daga al'adunmu da kuma mutuntaka irin tamu ba. So ina ganin kamar abu ne da ya shafi personality of wato muru'a ta ɗan adam, ka shiga cikin hurumin da ya shiga na iyali ai sutura ne. Ni a tama hangar kenan. Amma idan shi ya fito ya magana kan iyalinsa, wannan shi ga zai iya, amma mu ya faɗa wasu sun ji, amma kamar ni gaskiya ba zan iya tufa ba wani abu akai ba. To amma to tunda wannan kamar amsar ba ta samu ba, akwai amsar kenan. Kuma duk mai hankali haka zai gaya maka. Haka ne, akwai zargi da ya cewa ana nuna masa kamar ana tsangwamarsa, kamar ana nuna masa dan wariya, kuma yana ganin ko kuma mutane suna ganin ana masa hakan ne saboda ana ganin kamar yanzu irin sharafin da yake da shi a jiya ya bambanta da yau, duk da cewa har yanzu tauraruwarsa tana haska, amma sai yake ganin wasu suna nuna masa kamar bambanci haka. Shazali, idan ka ɗauko tarihin fim gaba ɗayansa, kai rayuwar ma gaba ɗayanta, mawaƙa masu hikima sukan ce duniya mai ɗaugawa ta aji. Kowa akwai lokacin da Allah ya ajiye masa, sannan idan ɗaukaka ce akwai waɗanda suka zo da yawa sun yi sun tafi. Ni abin da nake gani kamar wato mutumin da ya fahimci kansa shine fahimci lokacinsa, kuma wanda ya fahimci lokacinsa ya huta. Har zuwa na sa Adamu a fina-finai bai daina ba. Adamu yana da kuɗin da zai fim ɗinsa da kansa. Sannan duk wani abu za ka ce wai wane kaza wane kaza wane kaza wane kaza, a'a lokaci ne shi wani lokacin wani abu ne da ɗan adam masu hankali suke iya gane shi. Kai ƙarshe ma in takaice maka, wani na kan sharafin sai duniya ta ɗauke shi. Mu ɗauki kamar misalin irin su Ahmad Yasno, Allah ji kansa, ga su nan da yawa. Wasu kuma sun yi sharafin lokacin ya wuce kuma sun haƙura sun yarda da wannan. Wasu kuma lokacin yana nan suna yi, a tsaya a ɗan huta, wani lokacin a sake dawo, haka rayuwar take gaba ɗayanta. So ni to me rayuwar kawai gaba ɗaya a bace mai sauki, kawai mutum ya fahimci kansa kuma ya fahimci lokacin da yake kai, shi ne abu mafi sauki. Sannan kuma magana da kai ta abokansa kamar tsangwama ko abu, ina ai ka ce abokansa, kaga abu ne da ya shafi tsakaninsa da wasu. Abokan sana'a ba? Na'am, da wasu abokan sana'a, wasu daga cikinsu kamar har da ya lissafa sunansu, ya kira kamar irin su Tahir, su Falalu da sauransu. To duk wanda zai maka magana Adamu, ko zai maka magana Tahir, ko zai maka magana Falalu, a ba zan iya cewa ko komai akan wannan ba, because na san su a matsayin abokai kuma wanda suka yi kokari suka gina rayuwa tare. Dan ba zan manta ba, Tahir Falalu sai suka hijira suka bar Kano, suka koma can tare suke al'amuransu. So kaga ba abin da ya shiga tsakanin su tun da ni bana Kaduna lokacin da suke tare suke sabogin su, kaga ba zan iya cewa komai a tsakani ba. Kuma ai wannan tambayar su ya kamata kawa, su da yake abin ya shafe su. Ko wanda na yi yakini har ga Allah, duk wanda ka tambaya a cikin su wanda zai yi maka wata magana ba, wanda zai baka wata ansa ya ce maka ai kaza ya faru ba na jin za su iya.
ba na ji. To bari mai da kai cikin masana'antar Kano duk da dai kai ka ce ka keɓe kanka daga cikin su. Na ce abokan sana'ata ne. To kamar wani amma abu ban alakanta kaina da Kano. Wani abu da yake faruwa a cikin wannan masana'antar taku ko da a cikin kalaman shi Adamu Usha ya magana cewa masana'antar Kano ko kuma masana'antar fina-finai. Masana'antar Kano din mutane sun fi kallon aka ce masana'antar Kano duk ita ce masana'antar fina-finai. Ya zargin cewa ba sa yafiya. Saboda yadda ya bada misali da akwai darakta Ashirin na Goma wanda ya ce yau kamar duniya ta ajiye shi amma saboda yanayi na rayuwa abokan sana'ar sun yi biris sun kisa jawo shi a jika kuma haka akwai mutanen da ake zargin ko kuma mutane masu kallon ku sun kallon cewa daren da mutum dama ta sake shi sai kuma a shakulatin bangaro da lamarinsa ko rayuwa. Shin ya ka kalli irin waɗannan zarge-zarge da barin makata mahaukaci? Yau wane shine chairman ɗin local government kaza. A wannan lokacin kowa nasa ne. Duk inda ya wata shida babu mulki a hannunsa. Wa kake ganin a jikinsa? Ɗabi'a ce ta ɗan adam haka. Akasari wasu wato sukan killace sukan bi dama ne. Dan a dama da su idan kuma babu damar sai su koma gefe. Wasu kuma a'a yanda suke treating mutane ne, mu'amalarsu da mutane ita take jawowa. Ka gane? So ban ga wani abu na rashin yafiya ko wani abu makamancin wannan ba. Duk da yake masana'antar ta yanzu ba irin ta da bace. Ta da an yadda kamar uwa ɗaya uba ɗaya take lokacin da al'umma suke tsangwamar su ake tsangwamar waɗanda suke shirya fina-finai sai zamto masu shirya fina-finan su ne yan uwan junan su. Ba na manta a lokacin nan kamar 98, 97, 98, 99 babu wayar salula. Amma idan abu ya faru akwai wanda za su yi dedicating kansu su je su waje dan an san inda yan fim suke zama a lokacin duk da yake kungiyoyi ne a lokacin ba kamfanin nuka bane. An san inda za a je a samu mutane idan matsala ce a take zaka gani an je an hada a wajen. Idan abin alkhairi ne haka zaka gan su tare a wajen bikan sun dauka cewa yan uwan juna ne. To gida ne ka taba hira da ni na gaya maka babban matsalar masana'antar Kannywood kamar yadda ake kiranta shine gida ne mai kofa 100 babu mai gadi. Kowa ya ga dama sai ya shigo wani makatanga zai hauro ya faɗo bub ya kada cikin sai ya ci gaba da al'amuransa. Kamar yanzu kai wata magana ka ce lokacin da mutane sun ke tsangwamar abin. Wato lokacin da ake tsangwamar ku kun fi samun haɗin kai. Ake tsangwamar yan fim a lokacin nan kowa ya san kowa. Lokacin da ake tsangwamar yan fim kenan sun fi haɗin kai akan yanzu da kuma al'umma suka karɓe su? To ai yanzu ba sana fim kawai ake ba yawanci yan siyasa ne. Ko ka manta ne? Yan fim yanzu sun koma yan siyasa? Akwai yan siyasa kai ma ka sani wace irin tambaya za ka mu. Sun identifying kansu da siyasa. Bari in gaya maka harkar film professionalism ne. Shi yasa na gaya maka ni film maker ne ba dan Kannywood ba ne. So harka ce professional kamar yadda za ka je Dubai ka siyo kaya ka zo kasuwa ka kasa haka dan film yake zai saka kuɗinsa ya ɗauka ya yi labari ya sai da labarinsa duniya ta karba. Without exception na wata boda ko yare ko wani abu makamancin wannan. Film skeletal ne. Kai za ka sa masa riga, kai za ka daura masa dan kwali ko ka sa masa hula, kai za ka yi masa komai ka je ka kai shi inda kake so. Ka gane? Na gane. Yawwa. To kamar a wannan gaba menene sakonka ga su abokan sana'ar taka musamman domin ganin an gudu tare an tsira tare akan shi wannan abu da Adamu Usha domin su jawo shi a jika? Wato yau da a ce za a yi ɗauki abin da na gaya maka cewa masana'antar a yi mata kofa idan tana da kofa duk wanda ya san wane ne a yadda cewa sana'a ce ta hada kuma yin uwantaka ce ta hada a ajiye bambanci na gari ko yare ko siyasa ko wani abu makamancin wannan a yadda cewa business ake da an zauna lafiya. Bari in gaya maka wani abu guda da duk wanda yake dan kasuwa ne a duniya baya da abokin fada baya da abokin gaba. Abin da nake son gaya maka shine babu enemy a harkar business. In ka kasa kayan ka wane labari ya kira shi kirawo shi ko da ba kwa shiri ya zo ka biya shi ya maka aikin ka ya tafi sa. In an yadda business din ake kenan an yadda sana'ar ake. Ina fata ka fahimci. Idan ka faɗa haka sai mai sauraro ya ce kenan kawai kuna ana zaune kara zube ne da sunan kuma masana'anta? A'a ba ga kungiyoyinsu ba.
akwai kungiyoyi mana, akwai kungiyar jarumai, akwai kungiyar mofar da take wannan nasu, akwai kungiyar yan arewa, akwai kungiya kaza, akwai kungiya kaza, za ka gansu hata masu tacin hoto, masu kai, masu makeup ma, masu kwalliyar film din da special effects, masu sa gemu da gashi suna da kungiyar su. So kaga ashe ma idan babban kira zaka sai kai kira ga manyan kungiyoyin su cewa su shugabannin kungiyoyin su kira su zo a zauna, ina matsalar take, sai a mata tufka, sai a wa tufka hanci. Amma ka sani ko a gidanka, ka ji ɗaya, ko a unguwarku, ba lallai bane ka ce kowa sai ya maka abin da kake so. Tabi'a ce ta ɗan adam. Saboda haka babban gyara da za a yi shine ya zamto mun fuskanci ina muke, ina za mu, ina muka dosa, a ina muke, wani hali muke ciki yanzu. Jiya kwana 2 ne a duniya ko 3, jiya sai yau. A yau za ka gane kuskuren da ka yi jiya don ka gyara, sannan kuma mai ka tsara gobe, ka gane, sai ka dora a kai. Ni na ganin wannan mafita ɗaya kawai. Akwai maganganun da ya kamata ka fito ka gaya duniya. Ni yanzu kaga akwai maganganun da yake in sun shafe ni ba zan iya fito an gaya duniya ba, ka fahimta. Kuma idan wani ne mun kuskure, na fi gamma cewa in kira wane in ce masa wane ka mun kaza ban ji daɗi ba. Kuma ko da nasiha, malamai masana furu'a sun ce mun, sun gaya mana cewa idan kaga wani na aikata ba daidai ba, to ka kira shi kai da shi kai masa magana. Amma an ka fito gaban duniya kamar ka tozarta shi, tozarci ne. A wani lokacin shaidan ba zai bar shi ma ya ɗauki gaskiyar da kake so ka gaya masa ba. So ina ganin abin da ya shafa a kiyaye, ko ya mai da wukar a zauna a fahimci menene ina matsalar take. Jiya kenan, sai kuma a zauna yau, kaga jiya kenan yau kenan, ina matsalar take, daga ina ta taso, sai a gyara ta, kuma sai a tunkari gobe ya za a ci gaba da business. Shawara ta kenan. To godiya nake Mika'il Hassan. Yawa.